Gwamna ya bayyana hakan ne yayin kaddamar da babban shirin tallafawa mata 'yan kasuwa guda 14,450 a jihar Katsina a wani muhimmin mataki na bunƙasa tattalin arzikin jihar Katsina. Gwamnan jihar Katsina Malam Dukka Umar Radda ya kaddamar da wani gagarumin shirin tallafawa mata 'yan kasuwa guda 14,450 a faɗin jihar domin dogaro da kansu. An tsara shirin ne domin tallafawa mata da ke gudanar da sana'o'i daban-daban kamar sana'ar hannu, kasuwanci, noma, ɗinki, rini, sarrafa abinci da sauransu, waɗanda da dama daga cikin su ne ginshiƙin tattalin arzikin iyalansu da al'ummarsu. A jawabinsa yayin bikin ƙaddamarwar, Gwamna Radda ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na fifita manufofin da ke tallafawa mata, inda ya bayyana shirin a matsayin zuba jari akan mata, zaman lafiya da bunƙasa tattalin arziki mai ɗorewa. Ya nuna cewa ƙarfafa mata yana ƙarfafa iyalai, samar da wadatar abinci da kuma kawo ci gaban al'umma. A jawabinta, ita ma mai ɗakin gwamnan jihar Katsina, Hajiya Zulaihat Dukka Radda, ta bayyana shirin a matsayin hanya mafi sauri wajen magance matsaloli a cikin al'umma, tare da kira ga mata da su yi amfani da tallafin wajen dogaro da kansu. Kwamishinar harkokin mata, Hajiya Aisha Aminu Malumfashi, ta yaba wa gwamna bisa fifita shigar mata cikin harkokin tattalin arziki. Tana mai bayyana shirin a matsayin mataki wanda ya dace da lokaci, wanda zai magance manyan kalubalen da mata 'yan kasuwa ke fuskanta. Ta ƙara da cewa shirin ya yi daidai da manufar ma'aikatarta ta ƙarfafa dogaro da kai, mutunci da walwalar mata a faɗin jihar. Hakanan, kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu, Honorable Bishir Tanimu, ya bayyana cewa shirin yana da tushe a matakin al'umma, inda ya tabbatar da cewa ya shafi dukkan ƙananan hukumomi ba tare da wariya ba. Ya kuma jaddada shirye-shiryen ƙananan hukumomi na sa ido da tabbatar da aiwatar da shirin yadda ya kamata a matakin mazaɓu. Kwamishinan matasa da wasanni, Injiniya Siraja Yazid Abukur, shi ma ya bayyana cewa shirin zai haifar da tasiri mai zurfi a tsakanin al'umma, musamman ga matasa, domin ƙarfafa mata na taimaka ma kwanciyar hankali a gida, tarbiyyar yara da inganta haɗin kan al'umma. Ya ce mata masu ƙarfin tattalin arziki na take muhimmiyar rawa wajen tallafawa ilimi da jagoranci ga matasa. Mai kula da shirin ci gaban al'umma, CDP, Dr. Kamal, ya bayyana shirin a matsayin misali na mulki da ya mai da hankali kan jama'a, inda ya bayyana rawar da jami'an CDP suka taka wajen wayar da kai, tantancewa, sa ido da bin diddigi domin tabbatar da shirin ya haifar da sakamako mai dorewa. Shugaban kwamitin Majalisar Dokoki kan harkokin mata, Honorable Albaba, ya yaba da shirin, yana mai bayyana shirin a matsayin babbar nasara, tare da tabbatar da goyon bayan majalisa wajen samar da dokoki da sa ido da za su bunƙasa ƙarfafa tattalin arzikin mata. Da take jawabi a madadin mata da suka amfana da shirin, shugabar mata ta jam'iyyar APC ta gode wa gwamna Radda bisa jagoranci na haɗin kai da kuma amincewa da muhimmiyar rawar da mata ke takawa wajen bunƙasa tattalin arziki. Ta tabbatar da cewa matan za su yi amfani da tallafin yadda ya dace domin bunƙasa kasuwancinsu. Haka zalika, shugaban Algon na jihar, Honorable Rabo Tambaya, ya yaba da shirin, yana mai bayyana shi a matsayin kyakkyawan misali na haɗin kai tsakanin gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi. Ya tabbatar da cewa ƙananan hukumomi za su ci gaba da bayar da goyon baya da sa ido domin cimma manufar shirin. Manyan baƙi sun halarci shirin, ciki har da kwamishinoni, 'yan majalisu, matan kwamishinoni, shugabannin ƙananan hukumomi da matansu, da sauran jami'an gwamnati da mata da suka amfana. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta fara wani atisaye a duk faɗin jihar kan motoci da ake rufe ma lambobinsu, a matsayin wani bangare na ƙoƙarin inganta tsaron jama'a da tsaro a faɗin jihar. A cewar 'yan sandan, wannan mataki ya yi daidai da umarnin Sufeto Janar na 'yan sanda, IGP Kayode Adiolu, PhD, NPM, kan inganta tsaro da kuma aikin 'yan sanda da nufin kare rayuka da dukiyoyi. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan, PPRO, DSP Abubakar Sadiq Aliyu, ya sanya wa hannu, rundunar ta ce motocin da ba su da lambobin rijista da waɗanda ke rufe lamba za a kama su a lokacin atisayen. Sanarwar ta ƙara da cewa kwamishinan 'yan sanda, CP Bello Shehu, PSC, FDC, NMIM, ya ba da umarnin tura ƙarin ma'aikata da kayan aiki don sintiri, ayyukan tsayawa da bincike.
da kuma sa ido a faɗin jihar, yayin da aka umarci jami'ai da su kasance masu ladabi, farar hula da kuma ƙwarewa wajen gudanar da aikinsu. Rundunar 'yan sanda ta shawarci masu ababen hawa da su bi dukkan dokokin zirga-zirga da ababen hawa domin gujewa matsala, yayin da take kira ga jama'a da su ci gaba da bin doka da oda tare da haɗa kai da hukumomin tsaro, yayin da aikin ke ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar Katsina. Shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA, Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya, ya bayyana cewa hukumar ta kama mutane 77,792 tare da kwace kilo 14,847 na miyagun kwayoyi a cikin shekaru 5 da suka gabata. Marwa ya bayyana hakan ne a Abuja yayin bikin karrama manyan sassan hukumar da jami'anta. Ya ce an kuma kama manyan dilalan kwaya guda 128 tare da samun hukunci kan mutane 14,225 a kotu, lamarin da ya raunana hanyoyin fataucin kwayoyi na cikin gida da na ƙetare. Marwa ya bayyana hakan ne a Abuja yayin bikin karrama manyan sassan hukumar da jami'anta. Ya ce an kuma kama manyan dilalan kwaya guda 128 tare da samun hukunci kan mutane 14,225 a kotu, lamarin da ya raunana hanyoyin fataucin kwayoyi na cikin gida da na ƙetare. Ya ƙara da cewa NDLEA ta mayar da hankali kan rage shan kwayoyi, inda mutane 32,442 suka amfana da shawarwari, jinya da gyaran hali, yayin da aka gudanar da faɗakar guda 14,735 a faɗin ƙasar ta shirin War Agent Drug Abuse. Marwa ya danganta nasarorin da ingantaccen tattara bayanan sirri, haɗin gwiwar hukumomi da inganta walwalar ma'aikata. Ya kuma gode wa shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa tsawaita masa wa'adi, yana mai jaddada cewa NDLEA za ta ƙara tsananta yaƙi da fataucin ƙwayoyi domin samar da Najeriya mai aminci ba tare da miyagun ƙwayoyi ba. Halimatu Abdullahi Ladan, Bid Hausa.